rahmatullahi wa barakatuh. Kamar kullum kamar yadda aka saba, wannan tasha mai albarka ta kan kama kubutaccen labarai da muhimman su da sirri da masu sabon abubuwa da ma bayanai nan da wurwuri wanda ma baka sani ba. Inda kana so kasance tare da mu ka danna mana subscribe ga danna mana like ga mana comment. Yanzu mawaki Auta MG Boy ya zo da wani sabon album mai suna Garin So. Akwai waƙoƙi ɗaiɗaiɗaiɗaiɗai har guda 15 a cikinsu. Idan muka tsaya muka duba za ga waka ta ɗaya mai suna Zaɓin Zuciya, ba sai na baku labari ba. Sai kuma ta biyu mai suna Duniyar So, ta uku akwai Bayani, ta hudu mai suna Garin So, kaga sunansu ɗaya da album ɗin. Sai akwai Dalili, ta biyar kenan. Sai Ina Jinki, ina ji da ke waka ta 6, ta 7 Inda Rabba Na So Ba Wahala. Sai waka ta 8 mai suna Mu da Masoyanmu. Sai ta 9 waka mai suna Na Fara Sanki. Sai waka ta 10 Na Ji Daɗi mai suna Na Ji Daɗi. Sai waka ta 11 mai suna Rabuwa. Waka ta 12 So Ruwan Zuma. Waka ta 13 aka ce Tsuntuwar So. Waka ta 14 mai suna Zaki Uban Maza. Sai ta 15 mai suna Lokaci Na. To kamar yadda kuka ji wannan fitaccen waƙoƙi, wadda ta ɗaya ta zama muku da mai suna Zaɓin Zuciya, ta biyu ta zama muku da Duniyar So, ta uku akwai Bayani, ta 4 Garin So, ta 5 akwai Dalili, ta 6 Ina Ji da Ke, ta 7 Inda Rabba Na So Ba Wahala, ta 8 ita ce mai suna Mu da Masoyanmu, ta 9 mai suna Na Fara Sanki, ta 10 kuma ita ce Na Ji Daɗi, ta 11 Rabuwa, ta 11 ba, ta 12 mai suna So Ruwan Zuma. Sai ta 13 Tsuntuwar So. To ba tare da ɓata lokaci ba, sai kuma ta 14 mai suna Zaki Uban Maza. Ta 15 sai Lokaci Na. Ba tare da ɓata lokaci ba, Auta MG zai fita muku da sababbin wannan waka wadda ba sai na baku labari ba, za zo muku ba nan da ba da daɗewa ba insha Allah. Kuma za a yi bidiyoyinsu, waɗansu za a sayo wasu kuma zai hausa da kansu. Fatan mu dai Allah ya fito da su da alkhairi, mu daɗaɗa wa masoyanmu. Idan mace ta ji ta faranta masoyinta, idan namiji ne ya ji ya faranta wa budurwarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.